ta tsafsa. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Kafin na shige wakar tilas in yo salatin manzona. Dan Aminatu dan abadin la rasulillahi kun ji ma'aikina. Ali ya da sahabban annabi kun ga ai sun so juna. Darajar suka sa komai in zana faɗi ciki kar ne karya. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Sabon gari zariya ta yi tsaf sanadi na mulkin babana. Alkhairi babawo ya kawo duk jama'ar mu suna murna. Babawo hanya ya gyara dodar san ba a bugun juna. Al'umma na san kun gane ku biyo na a wakar babana. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Sabon gari na san kun gane babawo baya gudun kowa. Alkhairi babawo ya bada duk an kai a gidan kowa. Sannan ya rike aikin ku tsakani da Allah dan bai cutarwa. Irin wannan jagoran shi muka so a yau dan bai karya. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Fannin kiwon lafiya babawo kun ga ya bayar wannan. Magani kyauta aiki kyauta babawo duk ya dau wannan. Ku tambayi al'umma in nai ƙarya za ku ji zancen nan. Da masu hainiya an masu aiki gashi a yau duk sun warke. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Bangaren tallafin gun al'umma babawo san bai ja baya. Ya bai wa matasa aikin yi hada tallafin su bar baya. Wasu mashina wasu motoci an ba su dinga bidar kaya. Idan Garba datti ya ce zai ma abu na san zai yo ba karya. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Injinan markaɗe ya ba matan aure su kama sana'o'i. Kekunan ɗinki ya ba mata na gida su kama sana'o'i. Matasa an ɗau aikin kwastam ga sojoji ba adadi. Alfarmar babawo in zan furta ta wuce wakina. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Makarantar addini kenan Islamiyyu ya yau gyara. Bangaren wutar lantarki sabon gari babawo ya gyara. Taron su koma an sassanya layi an jera. Al'umma kowa na murna domin sabon gari ta haske. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Yazul jalalu buwaye sarki ka kare babana daga sharrin yan uba har mahasada da ba sa san juna. Babawo aikin alkhairi ya rike a nan gunye suna. Na Hadiza Bala yar Musawa Allah ya kara masoyina. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba makiyan ka suna baya. Al'ummar sabon gari ne muku san barka. Sabon gari kai safsa. Garba datti Muhammadu mu ba ma shakka. Mulki na babawo. Na Hadiza Bala Musawa gaishe ka. Sabon gari kai safsa. Allah ya kara masoyin al'umma Garba datti babawo. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma.
sabon gari tai safsa. Garba datti Muhammad ya wuce dan kuka. Mulki na babawo, Aikin shi yana yi ne duka dauka. sabon gari tai safsa. Aikin alkhairi san ba ya faduwa kasa lallai na gane. Sabon gari zazzau, mun samu wakili mai halin girma. Rukun amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo, kai gaba maƙiyan ka suna baya. Injiniya Muhammad Usman namu. Sabon gari tai safsa. Ciyaman jajirtacce mai gemu. Mulki na babawo, Na garba Muhammad dattijo namu. sabon gari tai safsa. Allah ya kara masoyin al'umma. Injiniya gwarzo. Sabon gari zazzau, mun samu wakili mai halin girma. Rukun amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo, kai gaba maƙiyan ka suna baya. Alhaji awai su diji gaishe ka. Sabon gari tai safsa. Hajiya Halima dole na gaishe ki. Mulki na babawo, Fiye Nasir tilas in gaishe ka. sabon gari tai safsa. Bashir Musa kai ma na gaishe ka. Mulki na babawo, Har auda ayala ina maka san barka. sabon gari tai safsa. Allah ya kara masoyin al'umma garba datti babawo. Sabon gari zazzau, mun samu wakili mai halin girma. Rukun amana ta ka take daɗa sa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo, kai gaba maƙiyan ka suna baya. Sabon gari zazzau mun samu wakili mai halin girma. Rukun amana ta ka take da ɗasa ka ci gaba babana. Garba datti Muhammadu babawo kai gaba mai kiyanka suna ba.